mutane suna zaune babu sana'a a gari Allah ma ya koro kawai ko ma fa ne kawai ya nemi kuɗi ko ta ina kuɗi za su zo dole ne kawai an nema what la kawo ka san me dole kawai fa mu koma tunatin aikin natin din nan fa akwai danja da yawa ba karka damu ai na gida za mu samu mai karamin karfi ko da an kama ba damu ka hango wani yaro wallahi mu rike dan isa tabbas za samu kudade a gurin babansa ko da kalilan ne ka hango wani dinnan yaro a nan yauwa za ka raka mu ne nan ba mu samu na nan babanka ta samu hello mu ne musu waye kudin fansa muke nema what an ki dinafi fansa kuma ko ka zo ko mu kashe dinan ne bari ma mu baka shi gashi nan hello baba hello dana hello baka jina ne hello ka ji ta ko da kudin fansa muke nema ko ka zo ko mu kashe dinan ne mulali ne a hannunmu 30,000 ka ba ni 30 to 20 din ma zai yi muna nan a wurin wallahi sannu ka kawo kudin da ko mu kashe dinan ne to shikenan kidnapping yana 20,000 su san wata ba su san wata ba they make this they make this war run. wallahi ba ni bane Hey!